kace me da ta ta eh abin da nake so da kai eh wannan tafiyar a'a kaya ce ka taka ko kuma wuta ce a cikin takalmin ai wannan tafiyar da kake gani special tafiya ke nice and run vegetable and stuff saboda ba na san na je gurin sa siriki na ka san ina san yarinyar nan ba na san na barar da gari na a gurin sa saboda haka ma nace mu je da rana dan ya kare kallo na ke mun ga kyauta eh ka taimaka idan mun karasa koda ka ji dariya ka gizo a bazan da ya bolle koda ta taho wannan bazan din wannan ne Allah bazan da ya koda ta taho Allah bazan da ya ka rike ta wallahi ka san da ni koda mu magana ce a yi ta a gaggauce to hike ne ko ya koma gida mu ta ya bolle na ga mai bazan da ya ina ku ganin kiki na fare na bale in ka watsan mun da gari na sarki kai ma fa ka watsan da garin ka karka da Allah sai ya ta ina san ta ba matsala mu je mu eh mu je kasake kai dariya da fa da salamu alaikum salamu alaikum salamu alaikum wa alaikum assalam ba ina za ku tsira Allah adaya abin nan din sahana ana sallama da ni a kofar gida yawwa assalamu alaikum ah wa alaikum assalam ah wa barka dai Allah barka dai Allah ya alhamdulillah ku ne dama kuke sallama ana? Wallahi mu ne. Okay to sallama da Allah ku sannan ku da zuwa. Sannan ku da zuwa. Sai dai kuma gashi ban waye ku ba. Eh mu din ne da yake abun alheri ne kama. Anan nan baya muke ai. Ah to madallah madallah. Wallahi abokin nawa ne wai ga yar wajen naka. Eh nana. Eh wallahi ne ce to ga hi ga bukatun sa ga wannan in ce to bari mu zo gidansu mu san baban ta. Gaskiya ne. Wato wannan abun da kuka yi. Kun yi hankali abinda aka rasa kelo a wajen da a ce matasa a ce yanzu haka a suke yi to da gaskiya an ji daɗi idan mutum yana son yarinya ya zo samu magabatanta a gabar shin ko an yanke ko an mata miji ko ba a mata ba wannan abin da kuka min shi gaskiya na riga na ji daɗi ya kuma shi na ga ya za bakin sa yana dan ciwon baki ne to isa yake rike bakin wannan lokacin yana da ciwo wallahi sawai wallahi to saboda haka in dai maganar nana shi ni a guri na babu matsala je na bashi ita yauwa alhamdulillah to wallahi tallahi daga jashi kuje ah wannan bana jin daɗi ne ya sa wallahi jashi kuje jahidi Allah jahidi ah da fatan ne ba matsala babu matsala ba wani da babu matsala ku kuma da lama da lajahi kuje kuje yawa ai kuje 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 Allah ya jashi ku gabji baba iko sai rabbani to na kana wani a hema hu what Allah ya gyara mana. Haramma, barka da fitowa. Lafiya. Dan Amadu. Ina cikin gida. Naje an ce kana sallama da wani. Haramma, boki na ne. Ana ayin harkokin sa na kawo shi a duba shi. Wannan kenan. Eh ni ne Haramma. Ranan nan da ka zo da lakasaran nan. Haramma, wannan ice ne. Wanda ka bani. Ice wallahi dalla da nasha da nasha wannan lakatara kwana nayi ina lazumi da yan surutai malam mu abin da muke bukata ka gane duk lokacin da muka fita aiki duk abin da na dauka malam da wurwuri ake bi na ina dauka ake bi na da guzu wato kai in ne ka dauka zaka dauka din sai dai in ka dauka za a bi ka gudu za a bi ni in gudu shine ai kawai ina so ka bani abin da yace dai yaran ma dai kawai dai shi a bashi abin da zai kawo mai da dai yawwa shine mu zan baka abin da koda mutun ne kake so ka sace to zaka sace shikenan
yawwa ran ma Allah biya mala an gama Allah biya mala alƙara ma ni san kwana mala kaga wannan malam alƙara ma ni san kwana kaga wannan nago wannan aran ma na ganta dan to wannan da kake gani eh aran ma da aka hau eh aka sauko eh aka hau aka sauko eh da wannan wannan eh wannan da kake gani daga sararin zamani aka jiwo mu idan na ai in dai za ta yi mana komai aran ma ai komai ka samu mala wannan sarki bane ubaidi da ita yi amfani ai nahi a wannan ba za ka samu saboda haka ne ita za ka je ka dauka kuma za ka samu nasara ai zan bace ka rike ta kafa ai bacewa za ka yi a gaban mai kaya za ka je ka dauki kayansa kai ga kai zai ka je duk ai shikenan mara amma kawai ta nan ire ku ne wato neman roƙo abin da yake hada ni da kai kenan kaga misali ni da kai da mu aminai ne tun talatin to amma abin da yake hada ni da kai wuce makadi da rawa ai kuma mu ai da ma ga muke saboda azarbabin ka yayi yawa shi ya saka nake ce maka in dai abu bai shafe ka ba bai game ka ba ba ruwan ka a ciki to ka daina saka ni fa tun ina yaro da ma suna na karamba ni to abin da nake so da kai rogo da abin da za a daina tona tona domin Hausa suka ce in ana cin ore ba a tona ciki Allah mun tuba tsalon ana tona tona kai Allah mun tuba ka kai labari to ita ramatin agwagwa ba to ita ramatin da ta baka labari bana guroshi can da muka je yaro gurin yaro dan jahun da ya bamu makilin ina ce kai ka sace makilin din a gajeren wanda kake wa gatar maka take man shafa ayyo ai ba mai a gida wallahi ba mai a katago a to yi a a ai katagun yaro ba kai sare na katagun ba ya haka wallahi wani ya shiga cikin shagon ko sai ya zai leka cikin shagon wallahi leka sai ke da baki kamar ana kace wani ya shiga wallahi wani ya shiga mana what Allah da iko yake kabaro rago rago ka dawo da Allah da annabi sakan nan ya aje farawa dai me za ka yi ka dan ka tawo kanka bala'i to an ya gudu da shi ma nawa ne ai rago hey rago what Wayo Allah na wayo uwa ta wayo uba na tsolo bina hankali kada kada bina hankali ka san Allah roƙo billahi lazi in baka kiyaye ni ba zan wanta kalar da kai dan Muhammadu Rasulullahi dan shugaban mu Annabi Muhammadu tsolo ka bina a hankali tsolo baka san yanda nake ji ba tsolo Annabi ma bai ce haɗa ka da shi a cuce ka ba dan cuta ta kake Allah dan Annabi dan manzo Allah tsolo dan manzo Allah wannan kashe a magani tsolo ka bina a hankali Saido na ce hara mai yake malam in gyara kayan kabilu mu ka samu rawa Amini Jaki da kaho Jaki da wanda irin jaki da kaho wa kai ne jaki da kaho wanda irin haba jaki da kaho ya kace wani Allah ka gani tun asami din nan je da ka ba wa makaranta ni gaba ɗaya na kasa yi wallahi kar ka bani kunya mala Aminu kace mun bakai asami din nan na jiya da aka ba mu wallahi kunya tun asami din to kai ka san nayi ya bakin kokari na kaga na rubuta tururuwar tayoyi
na rubuta falwaya da ganye ya saba mina gurga la taba jin wai falwaya da ganye ji hajja ki da kaho na sa kai kai gaba ɗaya na kasa yin dubi ai ni tun jiya na gama na tun jiya jiya ba mutumin da ya barke wai dai dan da jani wai dai mutumin jada kap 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 wa alaikum assalam Yara yara ganga gode. Kun kala zo sarki. To. Wannan assignment na duka. Domin assignment din na fuskanci zai ban wahala. Kisa kuma naga ina da yaya. Kwaran kawo mai ya mun. Aba Nura. Ni ma lalata da kai wallahi ka da mini. Kullun kai da karatu. Har ta ina ga maka gaskiya he ka zo ka ta ina magana Nura. Wata hikaya ce sarki aka ce mu kawo hikayoyi kaman kwaya uku. Ya. Ka san in ka ji an ce hikaya wato irirren labari kenan Nura. Wato lokacin su Sabitu bin Rawab. Ai a lokacin sarki ne babba. Saboda haka mutane da daddare a majalisi zai tara kaman mutum 20 zai watsa sarakatan haka Nura. Kawai kowa ya rinka fadar tasa hikaya. Kaga ko mu ma a nan gida akwai irin manya-manyan mawallafa hikayoyi da aka yi Alhaji Imam ka san Alhaji Imam wanda ya rubuta littafin magana jari da kuma ruwan magaja Alhaji Imam saboda bala'in hikimarsa wato he da turawan Ingila suka dauke shi suka je suka mai kyautatawa girma saboda bibiyar wannan bawan Allah da nake ni kaina he da nace sarki thank you very much madalla mai ladabi saboda always busy to read karatun hi ba irin bokon ku ba wannan bari yanzu zan gaggaya maka hikayoyin da suka samu saboda haka yanda abinda za a yi zan gaya maka hikayar danau uban yan dani ka san danau uban yan dani dai danau uban yan dani shine zaka siyo sabuwar mota ka ta kawo a leda ka kawo kana ba mutane dani da zarar ka ba hikace dan dana to ya sun he ta tsufa zai da maka da ita kai danau uban yan dani fa shine wanda zai ce dan ba ni mukullin motar ka yanzu zan je can da siyo ya gwata he bayan sati biyu zai kawo maka akwai Mr. Farante ka dukan kwano eh ne ba da fatin ku gode wannan bawan Allah ya fi kowa iya iban girki saboda bala'in iban girkin wannan bawan Allah a gidansu daro-daro ake zuba ake cika da abinci he a kawo zauren gidansu a jibge ana jibgewa sai ya zo kofar gida idan ya zo ji na zo a kawo abinci eh ga yan gidansu sun fito da irin heburin nan da ake iban kaza kana ji ai da zarar an dauko heburin da sai su rinka iba suna kafta suna zuba mai suna kafta suna zuba mai a haka zai koshi kafta Mr. Francis ka dukan kwano inda gabi mutumin da shi yafi kowa mura a duniya wannan saboda bala'in murarsa idan ya atiyat ya dai haka kankara ta fado duk wata zubata kware kwa kuma saboda bala'in wannan mutumin ina gaya maka saboda mura da take jikin sa idan ya tusa ta haka kawai he dai kaga he dai idan ta rabe ka he dai kaga ka zama kankara sarki sarki wato me da ke yi wannan kana mun magana Allah zan dode ma hanci Allah zan dode dai ka dai ka bani wallahi kuma ba za ka ƙara samu ba zan ƙara samu wallahi Allah ba zan ƙara samu to ka ji abin da ya faru ka tsaya ina nan ciki na ya bulle to dan girman Allah ka taimaka min dan Allah mu jodin dan girman Allah yin fita daga wannan abun kai komai ina na ma ka sayi wallahi kada wallahi wallahi ana hakun tsore tare to ai ga ni tsaka mu sai ya akai ba ya dai bane sarki ai he ne eh kenan eh ne a he ne eh wato kada kai ma dai Nura ko ya goga maka ciwon karatun sa ai wallahi ka san makarantar mu ɗaya da shi to tare aka ba mu wannan kayan to nayi nayi duniya na kasa yi amma yanzu a taimaka mutum da ya ce waya kaka gama mai na tattauni ma zan zo a taimaka min ni koya ne a ba da ni man sako shi
Hai ji cikin tamin ne ai karkada mu ajiya lokacin da aka yi wa Nura wannan assignment din akwai gaggagaggam wata rundunar makaryata a kusa da ni saboda haka yau kuma babu sauran wata ƙarya ƙarya ta ƙare yau action a lokacin su zaba tubin rawa masu kallon mu suna na Nura Isalada muna godiya da bada lokaci da kuke yi wajen kallon wasanni ku dai ku ci gaba da bin mu domin kallon sababbin wasannin mu na kowace ranar Juma'a to asina nuna kudirin su wajen ganin sun fito takarar shugabancin kasa a 2023 inda matashi daga jihar Bauchi wanda Abubakar Ahmad Shaba yayin shirin sa domin fitowa a jam'iyyar Niyya political party duk da kana muka kawo karshen labarin duniyar tamu ne dolo dolo me ake cewa naji kamar da ya kake wannan magana yawa duniya ta riga ta lalace gaba ɗaya mun shiga cikin wani yanayi yanzu ka sani ke America ta kai wa ta kai wa sojan kiran hari yanzu gaba ɗaya Iran ta kai wa wannan gaba ɗaya haka sai ka ji wasu ƴan bindiga daɗi ko ƴan bindiga mando kawai sai ka ji sun kai wa ƙauye hari a nan Najeriya ko kuma ka ji an ce an yi garkuwa da wancan an yi garkuwa da wancan bare abin da muke ta fama da shi kenan wallahi tallahi me kuje tawa labari ake labari jirgin sama ya fado iran ta je hoda jirgin sama ya fadi albata a gidan ubanka albasarwa ana magana duniya ta muna daurin daiman minti mun zama an bar mu a tsake muna ta walanke luwa kana wani albasa magana duniya kai yan mulki babu dadi babu alkin nan babu dadi ya ka sani kai ma inna da ya ji dorawa ya ji ata nan banda ya ji bala jabu ya ji zururul libaraya wallahi tallahi ya ji yanda ake zikiri eh karba yake a jika hima yanzu fa kwana na hutu banta ban ta koko ba ai ni maka san wani abu eh wannan tamu aka tiya mun madar yunwa ta kama ni ina wannan harin Ibrahim Rogo ka san na ga maka dan yaya ne na tsaya mehi yana han wata lakasara na karba na zuka jiya ba wallahi da daddare ada ga miliya ba na hadi ni ba na hadi Rogo da ya bani dankali Banda Abubakar. Na dan mota wanda mana. Kai, ba mota haka ba. Mutum Honda Abubakar. Honda Abubakar Shaba. Dan Bauchi ne. Bauchi? Dan Bauchi ne. Bauchi dan. Kware. Dai mana tata kenan, tata dai mana. Kai. Honda Abubakar Shaba aka ce. Shaba. Bauchi Honda Abubakar Shaba. A 2023. Zai fito takara ta shugaban kasa ni shi zan zaba saboda ni na gaji da wannan kama karya na gaji da balankewa na gaji da surudul baraya wallahi gaskiya ne ba zai yi ba wallahi ni shi zan dangwala ina sarki dangwalawa dabe te na dabe yin gado wa kake magana ne banda Abubakar Shaba na Bauchi what am sarki zaka daba gai ma shi zaka zaba idi to gaskiya ku kuje din labari in muka ji labari kuka ji labari kuka ga mana mu ma muna biyo yau wato wannan shi mutumin yana da kirki mutum ne mai son mutane mutum ne mai kyauta biyu mutum ne mai tausayi mutum ne mai rukun amana tunda muke da shi kace mai rukun amana au amana to ina sarki wai an yi yaran nan kuma ni ba da tsakandare aka yi ba kaga da gaskiya kunnen yi gaba ɗaya baya ji wallahi to wai sani sarki ai kai kuma ku dai wallahi ba mun bar san ka muke ba kaga wanda saboda bala'in kyauta da sadaka da taimakon jama'a da yake yi walawan wani lokacin idan yayi tuza dai ka ji da ce sadaka sadaka azo a karɓi sadaka
Eh, dalgi sarki. Eh, sarki. Wannan kuma wanda sarki a rinkai ku kai ni ƙara police. A'a, a dai rinkai tauna magana kafin a faɗe ta sarki. Ni dan dabi. To amma yanzu tafiya dan yi. Allah kiyaye. Allah kiyaye. Ni dan dabe, tunda kace duk abin da kace min, ni ma na bi. Eh, gaskiya ne. Ku guje da labari, ku ta gaya mana ko? Yawa, eh kada. Idan kaje ka ta yar mero dankalin nan Allah ta gasa dani. Kace yar mero dankali ta gasa dani. Eh, dan kamo ma, ko ba akuyar ka ba, dan kamo ma je ta riya ka kawo. Eh, ka kawo akuyar nan. Eh, ka kawata. Wallahi sarki kana ni burge ni ma kake wallahi. Dan ni ba zan yi mu'amala da wannan toshashen ba. Saboda ba na so mu maimaita magana. Ai dole ni dai aiki magana da nake ta fanda. Mutum ne na mutane. Gaskiya ne. Ka san shi wannan da yake ke dare ne bai gama fahimta ba. Amma duk da haka yana fahimta saboda ai ya ji gai. Ya ji yanda ake kiran sallah. Ni fa saboda bala'in wahalar da nake ji da na level din nan wallahi ni kadai ina zaune. Eh naji kamar ana yi min magana daga baya. Ai san tunda naji ka ambato Abubakar. To na san akwai adalci a gurin. Kadai zan ji ana min magana. Amma yanzu ya za a yi mu kurdada mu kurdada mu kurdado. Kana nan. Wani kusa da himma. Kana nan zai ce mu zo. Kana nan zai ce mu zo da mu ta. Shikenan. Shikenan to sarki. Ai mu zo ne. Ba zan. Na gode. Je daga ciki. Eh ba magana. Zan karasa wajen gida. Ba komai. Sai mun hade. Allah ka gaida min talatuwa. To za ka. Na gode. Wato abin da ya za da ke kukan nan wallahi na tuno da mazaƙi wanzu ba ɗan zale wallahi na tuno da mazaƙi ne na tuno da mazaƙi ne ya zana zana da ke kuka wallahi tallahi ai maganan mazaƙi ya riga ya wuce sai dai mu yi addu'a tenuwa ta gaba kuma Allah ya kai mu ware kuwa kuma 2023 za mu zo za mu wannan mutumin ɗan da ya ci zaɓe wallahi tallahi da ya sa gyara har yanzu bai dawo wallahi kawai kullum ya hura mana usur ake sai final ake buga mana sai kiran sallah ake mana ai akwai ranar da zai dawo ranar zabe zai dawo ya zo ya same mu muna nan a zaman kuma baya da haka kin ga wannan dan majalisa wallahi tallahi tunda ake dan majalisa a kauga ma wallahi tallahi ban taba ganin dan majalisa da ya samu a gaba Aikin za na cire duk wata giya da na saka. Oh, ashe raken ma har wani giya ake sa mai? Ai rake in kana hen. Wallahi kamar ka sa gaga. Su wani abu ka ji wa wa lokacin da na sai raken nan a bakin titi. Wallahi da na fara haya daga can na fara haya na ji ni ba a sama bane ba ƙasa ba. Kai fa in kana shan rake sai kai ta su kulle. Wallahi makotin nan ina akuyar sa. Ai wannan akuya Allah ya tsine mata kullun sai ta mun barna wannan akuyar. Ita wannan akuyar mai masifar barna. Akuyar da in ta samu takalmi ta taune, in ta samu hula ta taune, in ta samu riga ta taune. Ina ga miki ina yawo a dogarin Barma. Kin san sun bude gurin sai da kayan rodiddika. To Allah ya sanya alheri. Saboda haka wannan akuya da kika sani. Wallahi kawai akuya ga kawun ta tafi wallahi akuyan nan ta samu ta cinye musu rodin su tas sai ya gida akuyar ce ta ci rodi eh wannan har wannan abin mamaki ne akuyar nan akuyar kike wannan mamaki akuyar da ina ga ya miki ranar da ta hige gidan dan asaba nan baya nan baya jariri ta cinye what
Ga Balhun jikina yana bani cewar mun kusan cimma inda Sabiru yake. Gaskiya ne, hakika ni ma magana ka riga ne, domin a zashiri koda ba mu cimma inda Sabiru yake ba, to wannan ya nuna mana cewa hakika Sabiru ya gifta ta nan, domin akwai alamu da suke gwada mun haka. Ni kuma ba wannan nake tunani ba. Abinda nake tunani shine kamar mun kusa cimma inda tsoho hakimi yake. Nabil, hakika hasahenka da nawa sun zo daya. Sai dai ni ina da ƙarin bayanai. Ka san me? Hakika wannan tsibirin dajin yana nuna alamun za a samu irin tsuntsayen nan. Masu tsakin nama wanda idan suka sa gashi za ka ji da kansu suke digar da mai. Dakata Sadiliano, kai dai hakika an yi asarar Barde wanda kullum maganarsa ba ta wuce tumbinsa. Rabu da shi! A irin wannan cin nasa ne da ban kai masa ɗauki ba a jiya da daddare, da zaki ko ƙauna ta haɗe shi. Wai haka ne a kodayaushe idan nayi maganar abinci abinci sai ku hayyuko mu. Kuma da zarar ana fara samun girkin nan ku ke fara zubawa. Ko ba haka bane? Wannan haka yake. Yau dai daya ina bayan ka. Ka ji batu? Ni ke nace magana. Ina buƙatar abincin a yanzu haka. Wannan tsaurin jejin, wannan cin tafiya da muke yin jejin nisan nisa. Ci gaba da kare martabar cikinka. Tashin hankali da ɓace rai da dogon tunani a tattare da ni. Gida kamar wannan a ce an nemi gimbiya an rasa ta gaba ɗaya. Me haka, me yake faruwa? Hakan me take nufi? Rana ta taimake ka, ina rasa ma me zan ce. Amma ɓatan gimbiya ya yi kama da sihiri da sauƙi. Kwarai ko yake mata ta buluwa, hakika kin zo da mutum da ya kamata a duba. To amma yanzu zan fita in tafi can gona ta bayan gari domin ganawa da kusanu. Babu abin da ya rage min a yanzu illa an gana da boka kusanu a wannan lokacin. Hakan ya kamata a yi. Ina fatan rana mu abuciyar haske ta bayyana gimbiya.
Haka ne Buluwa. Ni ma ina fatan rana ma abujiyar haske ta bayyana gimbiya. Amma Buluwa abin da yake damuna. Bacin rai da takaici. Yana damuna. Yanda nake da jarumai majiya ƙarfi masu hararen ƙasa ta tsage suka lubushiya ta fadi duk irin wayannan jaruman da na tara har an samu wani hatsibibi ya shigo birnin rana ya dauki gimbiya ya fita da ita kai zan dauki mataki akan wannan yadda ya kamata dan da naso can wani tsibiri zan kai ki ajje ki inda babu wani bil adama ta zuwa wajen saboda haka sanin ko kiwa ce ce yasa na kaki nan na ajje ki ina jiran wa'adin kwanakin da nake bukata su tuka idan suka tuka shikenan na gama da ke ka sani duk abin da kake ba zai taba tasiri kuma nan ba da jima ba jama'ar mahaifina za su yi zuwace anan jejin ki mai da hankalinki saboda babu wani bil adama da ya taba zuwa nan jejin ya rayu saboda haka ki sani dukkanin nan wajen da yake gani aljanu ne bakaki a zagaye da ke babu kuma wanda ya isa a duk cikin fadin duniya zai cece ki a hannuna wa'adi kadai nake jira ka gusanu sana shi mai teka wani hatsabibi ne a cikin hatsibiban duniya wani shedani ne a cikin shedanin duniya zai shigo har gidana ya dauki gimbiya ya naga kana razana ne akwai tarin matsaltsalu da fitintunu saboda boka shaddadu shi ya tsiyo dan shi ya dauki gimbiya domin yana so dan shi ya mulki duniyan tsafi dan haka nan da kwana 40 idan ba an so gimbiya ba zai iya tsafaci ta dan haka rana shi ke make ka sai mun tashi mun iya gumuzu akan mun gani kai kusan rana shi ke make ka me kace ga mun haka ne kada tsafin ka ya gaya ma ƙarya ta abinda ba shi kenan ba ka dora na ka abinda ba zan amince na gaji wannan aikin a gurin mahaifina tunda muke da kai na taba ma ƙarya ba zan amince wa wannan ba ko ta halin kaka turin tsi duk gumurzu ku sani a dawo min da gimbiya gida cikin koshin lafiya wannan shine zaman lafiyar ku Kuma shine za ka zo ka samu yarinya a cikin gida
kana shin rage kana kara maka jiki wallahi da ni na kana nan ni ba ni ne na kata ba wallahi what suwa da jinjina gare ka ya mahaifina yanzu labari ya iske ni kana son gani na haka ne yarima na je mun zauna da boka kusanu akan maganar batar yimbiya boka kusanu ya tabbatar min da cewa dole sai kumbata canjejin nisan nisawa gurin tsoho hakimu shin dama wani tsohon banza ne ya sace min kanwata daka tayarima kada saurin fushi ya dauke ka kake saurin yanke hukunci na nusar da kai wannan yarima za ku je gurin tsoho hakimu bisa umarnin boka kusanu na umarce ka ka je ka samo jarumai domin fita neman gimbiya ina horanka da kada ka bari kowa ya san wannan in kun gama ka same su ku zo ku same ni a bayan gari inda nake hutawa da yadda rana mahaifina zan yi duk abin da ka umarce ni domin na zaluko wannan jarumai ya mahaifina ake gimbiya la wisa ga abincin nan kici ko baka ce na ci ba da mun zan ci saboda matsanaiciyar himmar da kake damu yake gimbiya la wisa yana daga cikin sharuda na in tsakaita da baki abinci domin cike buri na ku da mun bokwai rayuwar ku cike take da tsari da shiririta da surfalle kuma da yawa irin ku ba kwa gama da duniya lafiya da alama dai kina jin dadin zance da ni ai kalamai na ko ba dadi zan furta su domin huce takaicin abin da yake damu na warki lafiya yake gimbe Luisa ka karburi na a tsafi Na shirya sai dai ka san da cewa da tilla matsalolin da ke cikin wannan tafiyar za mu dawo ma da duniya da taimakon yarima da taimakon rana yarima umarnin ka nake jira ya mahaifina na umarce ka tashi ka jawo wannan Thank you. Bye, Nelson.
a dawo mun da ita kalau. Kada na ga wani karzana na abu. Duk yadda za ku duk halin da za a shiga. A dawo mun da gimbiya ba. Za mu je kuma za mu dawo da gimbiya cikin ƙoshin lafiya. This is the literature in motion, the reality in picture. Amma da ikon Allah sai Jamilu ya zo ya taimako nan da na kira ƴan sanda suka zo. To gaskiya na ji daɗi sosai. Ba ni kullum mota ka. Alhaji kai hakuri. Alhaji motar nan da ita nake ci nake sha da ni da iyali. Jamilu ka ga yanzu mota da muka je muka gama da ƴan sandan nan. Rashin sani. They are the modern youth capicards and the representation in the intervene and the complex challenges. She disowned her child but wants to own another child. This is the movie that created the legion and the modernity complex cities and insight into how it's a popular culture in modernity. A mirror of the current phenomenon. This is the idea of a literary student teacher, literary activist Malam Hashim Abdullah. Jamilu, wallahi idan ka aure ni babu abin da ban san maka ba. Mikin da kowa bana san. Written by the Julia Ohashim. Tirkashi. The onomatopoeia of the agility to grab. Kana jina? Ana san ai maka saki da ban ruwa. Wai shin dan Hajiya kana sane da wannan abokin naka yana soyayya da Hajiyarka Jamilu? Directed by the modern versatile director Shafiu Ali Melantar. Kashe ka zan yi kowa ma ya huta. Watch it on Maiwaki KTV on YouTube.